Jama'a masu kallonmu Assalamu alaikum. Maraba da zuwa wannan sabon shiri na sashen Hausa na gidan rediyon kasar Sin CRI wato shirin yau da gobe. Yau sashen Hausa na gidan rediyon kasar Sin mun yi tattaki zuwa nan jami'ar koyon harsunan waje ta birnin Tianjin da ke arewacin kasar Sin. Kuma shekarar da muke ciki shekara ce ta farko da wannan jami'a wato jami'ar koyon harsunan waje ta Tianjin ta bude wato sashen nazarin yaren Hausa, kuma akwai wasu ɗalibai guda tara da kuma wani wasu malamai, daya daga cikinsu wani malami daga tarayyar Najeriya. To yanzu bari ku bi mu shiga cikin aji na ɗalibai masu koyon harshen Hausa. Bismillah. To masu kallonmu ga ɗalibai masu koyon harshen Hausa. Masu kallonmu kuma wannan shine malaminsu wanda aka gayyace shi daga tarayyar Najeriya wato jihar Kano Dabon Najeriya, shine Malam Nuruddin Ibrahim Adam. Barkanku da zuwa. To bismillah ku fara ai. Today we have a new lesson in Hausa. The title of the topic is Aiki kan furucin sauti. Can you say after me? Aiki kan furucin sauti. Aiki kan furucin sauti. Da kyau. That's very good. Da kyau. Under this topic, we have any words. We are going to learn how to pronounce them properly. Za mu koyi yadda za mu furta waɗannan sababbin kalmomin Hausa yadda ya kamata. Number one is agwagwa. And the next one is gwafa. The next one gwaji. We have in the next one is gwamnati. And we have gwarzo. The next one gwanjo. Ga wata sabuwar kalma kuma, sai ni one. Gwari. Okay, let's do it again. Za mu maimaita. Agwagwa. Gwafa. Gwaji. Gwamnati. Gwarzo. Gwanjo. Gwari. Okay. The next one is kalmomi ne da suka fara da ka da wa. We have kwabo. To masu kallonmu yanzu kun gane yaya wato ɗalibai Sinawa suke koyon harshen Hausa a ƙarƙashin wato jagorancin Malam Nuruddin Ibrahim Adam daga tarayyar Najeriya. To Malam, mun san Malam Bahaushe kan ce waka a bakin mai ita tafi daɗi. Kuma masu kallonmu wato ba za a rasa ba suna sha'awa su san waye ne sabon ɗalibai Sinawa masu nazarin wannan yare. To ko za mu iya gayyace su gabatar da kansu zuwa ga masu kallonmu? To bismillah. In the previous class we have learned how to introduce yourself in Hausa language. We have many practice on how to introduce Hausa language. We are going to have just practice now. Husaina, you can start. Sanu, sunana Husaina, na zo daga lardin Jiangsu. Ina koyo harshen Hausa a jami'ar koyon harsunan waje ta Tianjin. Ina son rera waka. Na gode. Da kyau. Tafa mata. Kande? Sanu, sunana Kande, na zo daga lardin Liaoning. Ina koyon harshen Hausa a jami'ar koyon harsunan waje ta Tianjin. Ina sha'awar kallon fina-finai. Da kyau, a tafa mata.
Sanu sunana Halima, nazo daga larding Anhui, ina song Harshen Hausa Jami'ar koyon harsuna waje ta Tianjin, ina sha'awar saye-saye. Da kyau, a tafa mata. Aisha. Sanu sunana Aisha, nazo daga larding Sichuan, ina koyon Harshen Hausa Jami'ar koyon harsuna waje ta Tianjin, ina son hawan keke na gode. Da kyau, a tafa mata. Yusuf. Sanu sunana Yusuf, nazo daga birnin Chengdu lardin Sichuan, ina koyon Harshen Hausa Jami'ar koyon harsuna waje ta Tianjin, ina son wasan kwallon tebur. Na gode. Da kyau, a tafa masa. Amina. Sanu sunana Amina, nazo daga birnin Qingdao, ni大礼拜前，你拿口用Harshen Hausa Jami'ar ina son dafa abinci. Na gode. Da kyau, a tafa mata ita ma. Saratu. Sanu sunana Sandratu, nazo daga birnin Hefei lardin Anhui, ina zan kan Harshen Hausa Jami'ar koyon harsuna waje ta Tianjin, ina sha'awar kallon fina-finai. Na gode. Da kyau, a tafa mata. Talatu. Sanu sunana Talatu, nazo daga lardin Jiangsu, ni 大礼拜前，你妈ina koyon Harshen Hausa Jami'ar koyon harsuna waje ta Tianjin, ina son Talatu. Na gode. Da kyau, a tafa mata ita ma. Sai Tanku. Sanu sunana Tanko, ni 大礼拜呢，ina koyon Harshen Hausa Jami'ar koyon harsuna waje ta Tianjin, ina son wasan kwallon kafa. Da kyau kai ma, a tafa masa. Bayan da muka saurari sunayen ɗalibai da kuma inda suka fito da abin da suke nazarta, yanzu za mu fara wani shirin da ke gaba. In the previous class, we have many practice and we have a special topic on how to stage a drama in Hausa language. And if you can remember, we divided the class into 3. Idan kun tuna a kwanakin baya mun gabatar da darussuka a cikin ajuji wanda yadda ake gabatar da wasan kwaikwayo a cikin harshen Hausa. In za ku tuna mun raba ajin nan gida 3. Saboda haka yanzu za mu dan fara wani gwaji mu ga cewa ko mun kware akan yadda ake gudanar da wasan Hausa. Saboda haka yanzu zan gayyaci kungiya ta farko. Group 1 should please come forward. Sunana Badrimu, Shaho da Kanari. Sunana Yusuf, ni Shaho ne. Sunana Aisha, ni Kanari ne. Sunana Amina, ni 阿拉伯呢。치킨 다지, 아쿠아리 쫀쫀, 메소나 카나토리, 원다 야이야 와가 섭세. 사나 치킨 와노 다지, 아쿠아리 무고 쫀쫀, 메소나 샤호, 바야 콩메 즈바 조타 쫀자。 我在这呢，看到这个养那这个娃讲没大体，谁夸子在那边呀看嘛西。我到那是哪里？是哪的看干呢？有啊，那萨姆阿丁奇。那如给看，看干的你咖啡，那口水好啊干没大地大的地，看把水你饮咖啡，那看几大地你那我干。好，那啥 Kiki？ 是。是看那对牙齿嘎巴巴，对头我看，巴扎他巴扎头巴当马尼，是小后呀看马西。哦，要啊，那是马冰淇。那如给看，看干的你饮咖啡，那有啊去听看刚刚他，苦嘛那口水好啊干没大地大的地。 卡巴瑞饮咖啡，那卡
接打的伊那瓦嘎。打顶进去去那瓦卡，阿妈妹子一挖火炉公起去那，头这个在哈卡的，当准准在那去打西，亚非口岸的给点马棒卡马巴。瓜呀巴卡亚非卡萨阿库尔皮，尊祖达亚汉努亚非表阿达吉，蒙古的。This is an interesting performance by. This is the lesson we learned, and Aisha, Yusuf, and Amina have performed very well. You can clap for them. Such a tough one. Sun yi kokari. Yanzu za mu gayyaci kungiya ta biyu, group 2. If you are ready, please come forward. Sunana Barimu, Akaho me fitila. Sunana Halima, Nine Makaho. 你看这些，你胡塞哪去？阿妈你都看起强大，阿姨娃他亚准亚没讨论开，库妈嘎他大家娃，我那亚准亚看娃去，库妈阿妈娃他开的开。三奴胡塞呢？哦，三奴看的，你那说如啊，娃他问过啊，可我开的啦看你。哎，爸爸他们打了问他的，阿妈把那说木打的，看看他也发的。哎，把咱们起码把。要啊。看你娃你木出木的给他飞起啦，打的。我这哭啊，头阿妈也是。我也库妈说我也好看，因那钱呢？一口阿拉没马卡好呢，大概是个。看马卡好，看了好看呢，没呀看可要我打飞起了，打的那把书给干的看吧。他给个完那阿边妈妈去呢。就阿呀那们呐，他是因大家人呢，那非他看你打飞起了那这个他把动看那班的，阿妈动一日空呢，马苏一到阿妈妈拉萨很看你。看啥不打，他去帮我打航卡里。看他打航卡里卡，但嘛看好，你给他飞天了，阿妈啥不打，马苏一日没。航卡那发，我刚拿这个他给去看的。阿托是看了，你让他飞给他，打了呀发了你啥？要啊。蒙古的。再让几嘛？我起码的要啊。蒙古的。That is another excellent performance by group 2. Wannan shine wasa na biyu da muka kalla da kungiya ta biyu ta kamana wasa a kai, wato labarin makaho mai fitila. Shi ma akwai darasi a ciki wanda za mu koya kan cewa makaho baya gani amma yana aiki da hankali, which means a blind man cannot see, but he always uses his sense and brain to act. He holds the lantern not because he will use it to see the way, but to indicate that somebody is coming. You just give a sign. So there is also a lesson that we can learn from this interesting drama. We can clap for them. Sake tafa mu. Da Usaina da Amina sun yi kokari. Then the last group, group 3, if they are ready, please they should come forward and have their own play. Sunana Tanko, ni Balabella. Sunana Talatu, Nine Dila. Sunana Sandratu, Nine Stalpe. 咱们人打枪，快晚人打起，只可以打大包比。像谁个地来，像谁个地来用啊他，口入是让你们阿兵器，卡外谁呀韩国瓦查卡萨，让他给呀卡马查，库玛呀青烟。
kuna akada birki kaka kama ka bai tafiya ta Another beautiful performance by Group 3. Mun saurari wani wasa na uku kenan daga ƙungiya ta uku mai taken Jilla da Zarbe da kuma Balbela. This is also another interesting story, and we can draw a lesson from it that a jackal is not always a good animal. It cannot fulfill a promise. She promised to give Zelbe a gift after it saved its life. But at the end, Jackal just went away without fulfilling the promise. Wato akwai abin da za mu koya na darasi cewa Dila ya ci amanar Zelbe. Ya yi alƙawarin zai taimake shi bayan ya cire masa kashi zai ba shi kyauta, amma daga ƙarshe bai cika wani alƙawari bai tafiya ta. Saboda haka wannan wasa shi ma ya yi kyau. It's a very interesting performance. You can clap for Saratu, Kalasi, and Tanku. So this is the end of it, and I can say you have performed all very well. All the CV group have performed very well. Dukkan ku kun yi kokari, kowa ya yi nuna bajintarsa a gurin wannan wasa, kuma ya nuna cewa darasi da muka koyar a baya ya yi tasiri, ya yi amfani kenan. Yanzu za mu ci gaba da ba da darasi kamar yadda muka saba. Za mu taɓo abin da ya shafi al'adun Hausawa, musamman abin da ya shafi tufafi. Tufafi. Tufafin Hausawa. Tufafin Hausawa. Tufafin Hausawa. We have two types of costume. Both belong to males and females. Wato akwai tufafi na maza, akwai kuma tufafi na mata. Tufafi na maza muna da hula, hula. Just like the one I have on my head. This is just an example. Hula. And we have liga. Yeah. Kufta. It's another style of Hausa costume. And I just want to give you an example. Kufta is just the clothes I'm wearing now. This is kufta. And this is hula. Yeah, hula. Kufta. And then we have another style, we call it Babariga. In the next class, I'm going to bring the picture of Babariga, you will see it. Babariga. These are all males clothes. Kayan maza ne wannan. Za mu zo kan na mata za mu yi bayani. Bayan babbar riga muna da
Muna da aska. Muna da aska tara. Aska tara. Aska tara. Aska tara. Aska tara. It's another style of Hausa costume. And the next one we have tsamiya. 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 It's another style. Usually it's wear by older people. Tsofaffi ne suke sawa. Tsofaffi. Okay, I think this is for mother. Then we are going to for females. Bangaren mata kenan. Muna da mayafi. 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 Malam, Yes. what does mayafi looks like? You can just cover the whole body from head to the whole rest part of the body. It's a long material to cover your head to the knee size. It's very long. Very long. Yeah, very long. Yana da tsawo. Yana da tsawo. And we have dankwali. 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 Dankwali, it has two names. It's sometimes called patala. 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 Yeah. This is the name of dankwali. If you go to village in the rural side, they don't use dankwali, they call it patala. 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 So you have to remember dankwali goes in two names. Dankwali, patala. Yes, you should take a look here. Okay. What about this one? How does this one look like? And just cover the head. Just head. Head. Yeah, just head. Kai ake rufewa da shi. Ya kai. Zan kawo hoton. I'll bring the picture in the next class. Then number 3 we have hijab. Hijab. We have hijab. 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 And the next one we have zani. Zani. Zane. Zani. Zane. Zani. Zane. Zani is used to cover the lower part of the body, just from waist to down. Daga nan ake daura yes, go to down. Yes, zani. Zani. Zane. Zani. Zane. And we have gogoro. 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 It also serves to cover only the head. The head. Yeah. Kai yake rufewa. Ya kai. Yeah. Gogoro. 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 These are tufafi. Tufafin Hausawa. Ga na maza, ga na mata. This is for male and this for female. This is part of the Hausa costume. And we also have abincin Hausawa. Abincin Hausawa. Abincin Hausawa. Abincin Hausawa. Abincin Hausawa. Abincin Hausawa. It also comes in, but abinci means food. Food, yes. It also comes in many varieties. The most popular food in Hausa society is tuwo. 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 This tuwo also comes in many varieties. Yes. Tuwo. We have what? We have tuwon. Shinkafa. Shinkafa. What is shinkafa? Yeah, yes. Yeah, well, it's a tuwo made from rice. And what? We have no, it's variety. We have variety of tuwo. Apart from tuwo shinkafa. Masara. Very good. Variety. Tuwo masara. Tuwo masara. Tuwo masara.
tuwon masara, and who can give us another? We have another type of tuwo. Tuwo alkama. Thank you very much. Atafa mata. Atafa salad. Tuwon alkama. Tuwon alkama. And the last one is the most popular. Wanda ya fi shahara a ƙasar Hausa. A tafa wa Saratu. Tuwon dawa. Yeah, this is the most popular. Tuwon dawa. Yes. And, then we have other types of. So, wannan shine karshen darasinmu na yau. Mun koyi abin da ya shafi tufafi da kuma abinci, sannan mun koyi wani abin da ya shafi furuci a cikin harshen Hausa. Wanda shi ne karshen darasinmu ne. This is the end of the class, and you can remember we learned topic about food and costume and sound. So this is the end of it. We will meet in the next class. Na gode. To jama'a masu kallon mu, wannan shine karshen shirin mu na yau da gobe, kuma inda muka gane wasu ɗalibai masu koyon harshen Hausa yada suke yi ƙoƙarin koyon wannan yare naku a ƙarƙashin malam wato Nuruddin Ibrahim Adam daga Kano tarayyar Najeriya. Kuma muna fatan waɗannan sabbin ɗalibai masu koyon harshen Hausa a nan gaba kuma za su ci gaba da ƙoƙarinsu domin bayar da gudunmawa wajen danƙon zumunci tsakanin ƙasar Sin da Najeriya da kuma Afirka baki ɗaya. To, mun gode.